kai mutumina ni fa wuf din nan ana yayin wuf din nan wallahi wuf ake yi da tsofaffin nan ba gaira ba dalili maza su yi wuf su yan mata su yi wuf da tsofaffi maza su kuma maza samari su yi wuf da tsofaffi mata kai mu ba za a ban mu a baya ba Allah ba za a ban mu a baya ba ka ce kai ka shirya Allah to minista ce koko yan majalisa ko ya takarar gwamna Allah kamata ya ka samu ko ritaya minista ce Allah wallahi ha kai duniya ai sai da wuf din kai wuf da ita ni ma in samu dankwaleliya kaza dankwaleliya ai wai ina gaya mai ne ma mun dankwaleliya kaza dankwaleliya yanda ake lockdown din nan kin ga ki ja cinya ɗaya in ja cinya ɗaya kaza na ce dan kwaleliyar kaza ki ja rabi in ja rabi wai fighting din da nake mana kenan a samu dan kwaleliyar kaza saboda lockdown ko ma dan samu mu wuf da ita